Da wuya ka samu ana magana akan content creation ko fasahar AI ba tare da an ambaci sunan Canva ba. Wannan kuma baya rasa nasaba da yadda take da tasiri akan dukkan fannonin guda biyu. Sai dai duk wannan shaharar da Canva yayi har yanzu wasu sunan shi kawai suke ji ba su taɓa amfani da shi ba. Wasu ma suna da manhajar amma sun kasa su fara amfani da ita saboda tana ba su tsoro ko kuma suna ganin ba su iya amfani da ita ba. A yau in Allah ya yarda zan cire wa mutane da dama tsoron Canva ta hanyar shiga cikinta mu nuna wa mutane misalin yadda za su iya amfani da ita su haɗa hoto ko bidiyo a cikin sauƙi. Yanzu mu tashi mu kwashe kayan mu tafi cikin Canva domin mu je mu ga ya za mu yi amfani da ita wurin haɗa hoto ko bidiyo kamar yadda za ku gani. A yanzu zan nuna muku hanya mai sauƙi da ake iya haɗa hoto ko bidiyo a cikin Canva. Abin da za mu fara yi shine wanda ba shi da Canva zai fara zuwa Play Store ya ɗauko Canva. Ni ina da ita ba sai na je na ɗauko ba. Sannan ka ɗauko ta za ka yi rijista da ita. Bayan ka yi rijista da Canva akwai buƙatar ka gane cewar a cikinta akwai template na bidiyo ko na hotuna da suke na kuɗi ne kuma akwai wanda na kyauta ne. In na kuɗi za ka yi sun fi yawa kuma wasu a cikinsu sun fi kyau, amma duk da haka ana samun masu kyau su ma na kyauta. Sannan shi kanshi biyan kuɗin ba wai kuɗi ne mai yawa ba, ina tsammanin 2,800 ne ake iya biya a wata ɗaya. A watan farko ma za su baka shi ka yi amfani da shi na wata ɗaya kyauta. Wata na biyu za su caje ka 1,400, daga nan kuma wata na gaba za su caje ka naira 2,800 da ƙarshen wata. Mu hau mu je mu nemo yadda za mu iya yin amfani da shi wajen haɗa hoto ko bidiyo a cikin sauƙi. Misali yanzu abin da muke so mu haɗa watakila template ne na labarai. Abin da za mu fara yi shine mu rubuta, mu hau kan wannan gurin search ɗin sai mu rubuta masa misali news, labarai kenan ko? To sai muka yi searching zai kawo mana template da yawan gaske na labarai, har da na audio har da na bidiyo, kuma sannan size kowane irin size ɗin da mutum ke buƙata. Duka wannan da kuke gani kowanne za ka iya hawa kansa. Wannan da kuke gani misali kamar wannan yellow ɗin da muke gani yanzu, ga alama nan na crown ko na sarauniya kenan ko? To duk wanda ka gani a nan na kuɗi ne, amma tunda ni na biya misali zan iya amfani da shi yanzu ban da matsala. Wanda kuma ka gani kamar wannan mai breaking news da kun ga babu wannan crown ɗin a kansa, so wannan kyauta ne, kuma za ka iya amfani da shi ba tare da sai ka biya kuɗi ba. A nan kun ga gasu nan da yawa, wasu akwai crown ɗin wasu babu crown ɗin. To yanzu mu je mu nemo wanda za mu haɗa mu gyara wanda shi muke so mu yi amfani da shi. Bari mu dawo farko, ina tsammanin bari mu yi amfani da wannan domin mu gyara shi zamanto da shi za mu yi aiki. Yanzu abin da za mu fara yi tunda wannan ce ta burge mu, ita muke so mu gyara, design ɗinta ya mana, to abin da za mu fara yi shine za mu taɓa hoton da yake kanta. Sai mu je ga ƙasa ya kawo mana replace, sai mu taɓa shi, kuma ka taɓa shi cikin sauƙi zai kawo mana abubuwa da yawa. Misali ya zamanto wannan hoton na ‘yan Rufa'i shi muke so mu sauya da shi da Uba Sani. Kun ga cikin dannawa ɗaya ya canja ma hoton. Abin da za mu yi don mu daidaita shi, za mu je mu duba crop, muka duba crop za mu iya saita shi, za mu iya ɗan zooming ɗin shi mu ɗan matso da shi sama saboda ya zamanto ya mana kyau. Ya kuka gani yanzu ya haɗe mana. Abu na biyu za mu canja labarin da yake ciki. Misali mu taɓa sau biyu sai mu canja rubutun, misali mu ce ana, kun ga yanzu yanayin rubutun ya canja mana gaba ɗaya daga kan wanda muka gani shi ya burge mu ko? To muna da dama da za mu yi wani abu ɗaya, za mu iya yin undo nan gashi a sama mun dawo baya saboda rubutun wannan shi ya fi burge mu. A madadin sai mun ƙara zuwa mun yi mai wani editing mun saka mai bold da sauransu, muka goge wannan misali muka ɗan rage abu kaɗan sai muka fara namu rubutun gashi. Misali mu ce ana ci gaba da takun saƙa tsakanin ‘Yan Rufa'i da gwamna Uba Sani. Yanzu za mu je mu goge wancan na bayan tunda dama mun bar shi ne saboda ya zamanto rubutun font ɗin da komai ya hau mana. Kun ga yanzu cikin sauƙi mun canja hoton mun canja rubutun. Idan shi wannan farin girman shi ya mana yawa, za mu iya ɗan rage shi, za mu iya motsa shi, za mu iya rage girmansa ya zamanto bai cika mana wurin da yawa ba. Misali wannan za mu ɗan iya matso da shi ƙasa kaɗan, shi ma wannan icon ɗin za mu iya matso da shi ƙasa kaɗan ta yadda za mu samu damar, mun goge shi za mu iya dawo da shi, ta yadda za mu iya samun damar
matso da rubutun ƙasa, kun ga mun ɗan rage girman abin inda da ya rufe fuskar su. Abu na uku, wannan rubutun top news, in mun ga dama za mu bar shi, in mun ga dama za mu cire shi kamar yadda muka cire na ƙasan yanzu mu mai da shi wani abin daban. Amma tun da hoton gurin ba baƙi ba fari ba ne ba, rubutun ya fito raɗau, yanzu za mu iya amfani da canja kala, mu canja mai kala ya koma wata kalar da zai fito sosai yadda kowa zai gan shi. Za mu iya saka mai baƙi ko yellow ko ja da sauransu yadda dai zai fito sosai. In kalar bata mana ba, misali wannan kalar ta zo a fari da ja, mu kuma ba fari da ja muke so ba, za mu iya taɓa wannan jan domin mu je mu canja mai kala, mu mai da shi misali idan blue muke so ko golden ko ash color ko blue, duk kalar da muke so dai za mu iya zuwa mu nema sai mu haɗa da shi. Misali yanzu mun zaɓi green, shi kuma wannan wani kala muke so, shi wannan farin, shi ma za mu iya zuwa mu zaɓa. Misali za mu zaɓi kowace kala kake buƙata kake so, za ka iya sakawa ya zamanto da shi za ka haɗa. Shi kanshi rubutun za ka iya canja shi, in shi ma green muke so misali, kun ga yanzu mun mai da shi green da fari. Shi wannan yanzu read mode ɗin nan, shi ma za mu iya canja kalar shi ta koma fari, za mu iya canja rubutun shi kuma ya koma green. Kun gani, wannan shi ma za mu iya canja shi ya koma mana green, in wannan kalar kenan muka zaɓa ita muke so. Ko za mu iya canja shi mu dawo da shi inda za a iya ganin shi da sauransu. Za mu iya ƙara mai girma, za mu iya rage mai girma, misali ga shi duk ana gani, za mu iya ƙara mai girma, za mu iya rage mai girma, za mu iya kai shi duk inda muke buƙata mu kai shi. Kun ga a wannan cikin sauƙi mun canja, mun haɗa hoto na labari. Ƙaddara ma wannan za mu iya goge shi in ba mu da buƙatar sa. Wannan shi ma ɗan layin fari za mu iya goge shi, wannan ɗan ɗigon fari shi ma za mu iya goge shi. Kun ga yanzu mun haɗa template cikin sauƙi. Yanzu wannan template ɗin idan mutum ba shi da basira na graphic designing, ba lallai ya iya haɗa irin ta cikin lokaci ƙalilan ba. Amma yanzu da Canva cikin sauƙi gashi ka haɗa shi kuma gashi yayi kyau. Abin da kawai za ka yi shine za ka danna download domin ya sauke maka wannan template ɗin a cikin wayarka. Ka canja hoton, ka canja rubutun, ka canja kalolin da suke ciki. Kana da dama flexibility, za ka iya ƙara abubuwa da yawa, za ka iya cire abubuwa da duk abin da kake so za ka iya. Yanzu wannan hoton ya zama ma a cikin gallery ɗinmu, kuma za mu iya zuwa mu posting ɗin shi a inda muke so. Wannan shine hanya mai sauƙi da za ka iya haɗa hoto a cikin Canva. Ba iya wannan ba, duk sauran abubuwan da kake so, in hoton sanarwa ne, sanarwa ce kake da ita, wani karatu ne, wani podcast za ka yi, program ne za ka yi, duk abin da za ka yi, wannan mun shiga iya na labarai ne. Ga su nan da yawa kala-kala sosai, duk wanda ka ga dama za ka iya zaɓa samfur miliyan nawa, kowanne kake so za ka iya ɗaukan sa cikin sauƙi ka gyara shi ka yi amfani da shi. Tunda mun ga yadda ake yin hoto, mu je mu ga yadda ake yin bidiyo. Misali yanzu muna son dai har yanzu mu yi bidiyo na labarai, misali mu ce news video, sai mu yi searching. Bari mu ga ya za ta kasance mana. Kun ga shi ma a nan ga videos na labarai ta kawo mana masu kyau sosai, wanda za mu iya zaɓen kowanne muka ga dama mu yi amfani da shi ya zamanto mana bidiyo. Yanzu mu ɗauki wannan a matsayin misali. Wannan template ɗin ta labarai ta yi kyau, kuma kafin ka samu mutumin da zai iya zuwa ya maka editing ya haɗa maka irin wannan exactly kyakkyawa haka, aiki ne. Mu ɗan yi playing mu gani yadda abin yake. Ba lallai mutum ya zamanto wanda ke fara shiga harkar ya zamanto zai iya yin maka irin wannan editing na bidiyo ɗin cikin sauƙi ba. Amma da Canva gashi nan kuna kallo yadda yake, ga mutum yana tsaye yana labarai, ga kuma insight na bidiyon da yake magana akai yana shigowa, har da rubutun gashi. Kafin mutum ya iya irin wannan aiki ne. To amma a cikin Canva bari in nuna muku hanya mai sauƙi da za ku iya yin irin wannan editing ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka canja wancan hoton a cikin bidiyo, wannan bidiyon idan muka taɓa shi, shi ma zai kawo mana replace. Za mu iya zuwa cikin sauƙi mu je gallery ɗinmu upload. Misali idan muna da bidiyo a kai, in ba mu da bidiyo a kai, za mu iya zuwa mu je mu nemo wani bidiyo a cikin gallery ɗinmu mu yi uploading ɗinsa a ciki. Wannan ba shi da wahala, da mun taɓa wannan uploading ɗin na sama, upload file na sama, zai kai mu cikin gallery ɗinmu sai mu ɗauko sai mu yi uploading ɗin abin da muke so a cikinsa. Yanzu tunda ni ina da hoto a ciki, ba sai mun ɓata wannan lokacin ba, zan iya taɓa wannan bidiyon nawa. In taɓa wannan bidiyon nawa, zai saka min shi a ciki, kuma har ya saka min shi a ciki ma gashi na danna sau biyu. Ya shiga ciki. In a cikin
software ne na editing ɗin bidiyo, sai ya tsaya ina ƙoƙarin in seta shi in yi cropping in yi waye, amma a nan tunda replacing nayi zai saka min shi inda na ga wancan na ainihin, amma kun ga na yi baya da yawa ko, to shikenan in muka taɓa shi za mu iya ganin zooming cropping, in muka taɓa cropping za mu iya buɗa shi ya zamanto ya mana girma irin yadda muke buƙata a cikin sauƙi, kuma mun yi zooming ɗin shi amma bai fita daga cikin wannan box ɗin da yake ciki ba. Sannan shi kanshi wannan insert ɗin, wannan bidiyon kenan da nake magana a kai, shi ma za mu iya cire shi mu je mu nemo bidiyon labaran da muke yi a kai. Bari mu ga, kwanaki na yi wani labari akan yawwa, wannan wani labari ne da na taɓa haɗawa akan wani da ya taɓa hawa kan dogon ƙarfe ya ce bai sauko ba sai wani shahararren jarumin TikTok ya fito. Kun ga shi ma yanzu a nan gashi ya fito. Yanzu mu je mu yi playing mu gani yadda zai kasance. Gashi yana buɗewa a hankali saboda matsalar network, zai buɗe mana yanzu Allah ya yarda. Kun gani network ne yake ɗan riƙe shi, kusan yanayin ƙasar tamu sai a hankali. Kun ga yanzu gashi ina magana sannan ga bidiyon yana playing a gefe. Dan Allah wannan bidiyon za ka iya haɗa irinsa amma cikin sauƙi, ko za ka iya haɗa irinsa sai ka sha baƙar wahala ka yi dogon aiki kafin ka iya haɗa shi, amma ta wannan hanyar gashi cikin sauƙi ka haɗa shi. Abin da ya rage mana yanzu shine wannan rubutun za mu iya zuwa mu canja shi zuwa ga abin da yake na labarinmu. Misali za mu ce wani matashi ya hau dogon ƙarfe ya ce ba zai sauko ba sai ya ga wani jarumin TikTok. Kun ga mun gama rubutawa. Idan muna so mu yi bolding ɗin rubutun za mu iya zuwa format, za mu taɓa shi ya zamanto bold, sannan za mu iya ƙara mai girma. Misali za mu iya matso da shi sama, za mu iya ƙara mai faɗi, za mu iya ɗan tsoke shi kaɗan yadda zai zamanto ya yi daidai da gurin da muka saka shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan breaking news ɗin shi ma za mu iya cire shi, za mu iya rubuta Arabic a wurin kamar yadda kuke gani. Misali mu ce Arabic ya ɗan yi faɗi shi saka ya sauka ƙasa, amma in muka taɓa shi muka ɗan buɗa shi kaɗan, ba girma za mu ƙara mai ba, mu ɗan ja shi dama, kun ga ya shigo mana, za mu ɗan iya rage ɗan girman shi ɗan kaɗan ta yadda zai zamanto ya shiga gurin daidai wa daida ba tare da ya wannan ba. In ba ma son jar kala a gurin, in muka taɓa ta kamar yadda muka yi a gurin hoto, za mu iya saka wata kalar da muke buƙata a wurin wadda za ta dace da kyau ta kuma dace da branding ɗinmu, wato kalolin da muke amfani da su wajen yin aikinmu. In ma duk ba mu samu kalar da muke so ba, za mu iya zuwa a nan, za mu iya ganin kalolin da muke buƙata wanda za mu iya amfani da su mu haɗa irin duk abin da muke buƙata. Misali ba wai tsarin muke dubawa yanzu ba, kawai muna duba kyan ne, ina ga dai kamar jan ya fi kyau a wurin. Misali gashi bai ɗauki ido ba, amma in muka koma yanzu da muka yi wannan gyaran, in muna so mu koma kan jan, duk gashi muna yin undo zai ta maida mu har sai mun koma yadda muka taɓa shi. Yanzu gashi duk muna gani abin da muka yi, muna komawa baya, yanzu gashi har mun koma yadda asalin abin mu yake. Kun ga wannan hanyar da zarar mun gama, abin da kawai za mu yi shine mu danna preview mu gani abin yadda ya kasance mana. Kun gani yawwa, to daga nan yanzu abin da kawai tunda komai ya mana daidai, abin da za mu yi shine za mu danna download. Haka za mu danna download, gashi nan za mu zaɓi quality ɗin shi, in ba ma so ya jima mana ko ya mana nauyi da yawa za mu iya danna wannan quality ɗin mu rage shi, zai sauke mana shi a cikin sauƙi a cikin gallery ɗinmu. Mun haɗa bidiyo cikin minti ƙalilan, ba kamar yadda za mu haɗa bidiyo a cikin software ta editing da tsawon lokaci ba. Wannan shine hanya mai sauƙi da za a iya amfani da Canva wajen haɗa hoto ko bidiyo a cikin sauƙi a cikin lokaci ƙalilan ba tare da shan wahala ba. To yanzu a nan akwai wani abin wahala? Babu. Saboda haka daga yau daga yanzu sauƙawa kanka wahalhalu na yin graphic
designing ko kuma video editing a waje mai wahala, alhali za ka iya yin amfani da Canva ka yi irin shi a cikin sauƙi. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon ka tabbatar ka mana liking sannan ka mana sharing saboda mutane da masu amfani da shi. Idan kuma kai sabo ne a wannan shafi namu mai albarka ka tabbatar ka yi following ɗin mu a Facebook da TikTok ko kuma ka danna mana subscribing a YouTube, ka danna alamar ƙararrawa domin ka dinga samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora su.